بعدد وفضول قلب لعل أحدكم إن أنصت يسمع حكمة ينتفع به في حياته الحكمة من الله تبارك وتعالى وهدف قلب المؤمن والرامي هو الله وهو لا يخطأ في رميه أبدا كل من حضر ينتفع إلا من ليس له قلب وإذا أرجو منكم أن تحذروا بقلوبكم الحمد لله على جميع نعمه الظاهرة والباطن وهذه النعم إن أردنا أن نعدها لا نستطيع أن نعدها وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها أول هذه النعم إيجاده لنا من العدم بقدرته التي لا يعجزها شيء ولو شاء تبارك وتعالى لتركنا في العدم وأضلنا فعلا منه تبارك وتعالى وأوجلنا منه تبارك وتعالى ثم إنه لما أوجلنا جعلنا من بني البشر أي من بني آدم الذين كرمهم ما جعلنا من الإبل ولا من الغنم ولا من الحيوان ولا من الوحوش بل جعلنا من بني آدم الذين كرمهم قال تعالى ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير من خلقنا تفضيلا فالإنسان أكمل ما خلوق أوجده الله وأكبر ما خلوق عند ربه تبارك وتعالى لدليل أن الله جعل خليفته من البشر وخلق كل شيء للبشر هو الذي خلق لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا وكمال البصر وكمال السمع وكمال البصر وكمال السمع لا يوجد إلا في بني آدم وأكرمنا بعد ذلك ببعث الرسل وإنزال الكتب وبين لنا طريق الفوز وطريق النجاة وطريق الشقاء وطريق الخلود في النار أعاذنا النار من النار وهذه الطريقة واحدة وهي الإيمان بالله والتقوى الله بهذا أمر نوح أول الأنبياء وأمر هود وأمر صالح وأمر لوط وأمر شعيب فقل لهم أول ما يقول فاتقوا الله واعتقون أن نعبد الله واتقون وختم الرسالة لمحمد صلى الله عليه وآله وسلم abun da na fara daga can kawo nan ba zan fassara shi ba wanne jiyaji wanne bai ji ba ma ya tunji don halifa lokacin yin sai kai lokacin sallah mutum in ya kai kowane hali ake ciki za ka ji a ce a yi karin sallah amma ba haka ba abin da na roko da zan kai shi har ƙarshe na can kai ƙarshe lokacin ya dawo she fara shida mimum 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 haka shi ne abalqalbu illa meti sai dai shi an yi kula mutayyama saboda albarkar mimum
Mimi a cikin Al-Qur'ani yana da 28 da 28 yana cikin Al-Qur'ani suratul Baqara da Allah ke cewa da mu wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin wa hum ma kasabat wa hum la yuslamuna wanda shine mimi na karshe cikin Al-Qur'ani mun gode wa Allah wanda ya nuna mana hijira da yau muka ganshi muna cikin cikakken rai da lafiya 1,444 wanda ce ba mu juma'a 72,384 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ce ba mu kwanuka na hijira 500,912,946 wanda zai ba mu hawas 1,012,000 na hijira da yana gidan audu gajere kafo wajen alhaji sai biyo ya dace alhaji Sheikh Usoman Alli Ceicea yazo ya gaida malam Maikano Sheikh Isa na garin Benue Sami wanda yace yana bukatan Sheikh Usoman Alli Ceicea mai Ofinso property ma'ana ba dona ba domin tabbatar da fayyar Sheikh Ibrahim cikin wannan gari shi kuma gidansa bambu ne yace bai kamata a sauke Sheikh Usoman Alli dakin bambu ba sai kai Sheikh Usoman Alli ya sauke cikin dakinsa yau ma na je na ga wannan daki Alhaji Isa Ofinso kwakwati bawan Allah ne mutumin kirki ne na imani da yau an je a bude kabarin Alhaji Isa cikin du'an da daya amma a tadda bashi amma a tadda shi yana kwance yanda aka bisa shi aka za a tadda shi don in mutum ya so bawan Allah ya mutu da son bayan Allah namansa bai rubewa cikin rabin kabari balle ne kafaninsa akwai abin da zai nuna mana abin haka ne ashabul kahf
da son ka muku shekaran su nawa Allah ya tare su dare ku da nawa da tara shekara dare ku da tara ko sannan Allah ya falkata su kane Allah ya kace su an kawo abinci ai aka aje ko ba kawo abinci ba wa kalbuhum zira'ihi ga karamsu ya kishe shi da aka yi na kallon su suna niyya su ci abinci tare da kare mu ci abinci sai Allah ya dauki ransu ba su ci abinci mu abincin kuma na da zafi sai Allah ya dauki ransu wanda ke zaune taguni haka haka yake zaune wanda yake shishire haka haka yake shishire karen nasu shi kuma haka gaba su don zira'ai haka yake kallonsu Allah ya dauki ransu daidai da shekara 309 Allah ya mayar sai musu rani famsu so basu san mutu bane basu san kuma an komo musu daren bane suna farkawa jira ce to mu ci abinci me kuke jira kuna kallo abinci me kuke jira mu ci abinci ma ga abinci da zafi to mai yasa suka tada abincin ne na zafi eh ashabu da kaji ai waliyan Allah ne saboda ran suna son abincin na suka mutu da son me abincin shi yasa abincin na bai rubi ba Muna fahimtar magana. Dorowar suna son abincin, shi yasa abincin bai rube ba. Allah ya bar abincin haka da suka zo sakar da abincin. Shekara 109 abincin na nan, suka ci abincin suka kunshi. Don shi bawa Allah in ya mutu da sonka, nawa na bai rube wa cikin ramin ka bai. Abincin ya nan bai rube balle mutu. Shi yasa an ga so waliyi, ka mutu da sonsa, wallahi ka futa. Ka so shi so ka duniya ka samu lafiya. Alhaji Isa baba ya gwada wani karama garin da fisa kan Alhaji Isa. Amma wanga magana da zan fada ba ina magana ne don mutum su gano zai magana ne kan siyasa ba. A'a. Rasuwa Alhaji Isa ina jin da baba muka zo gari ne ko? Rana ai ruwa. Ko ai ruwa da kyau bayan sallar asar yasa baba bai samu ya fito yayi majalisi ba ni ya aika ya canje ni majalisi da safe ne ne baba ya fito da Allah ya sa baba ya fito da hujjar Alhaji Abdul Kadir damansa sarkin dagon bawan Akra in kun tuna madalla baba da je fara za fara addu'a she baba yace a bashi ma ba za mu magana ne kan siyasa ba don mu gane karaman baba da karama Alhaji Isa Ofinso baba yace ka ne ayi addu'a a bashi smart aka bashi ma yace ni ban saba zuwa addu'a ba amma ba na ki addu'a ba bai yi addu'a kwana uku amma ni ban saba zuwa addu'a kuma ba bai zuwa addu'a ya ce maganar da zai yi shege nan mai jan kunnin nan mana ba a gane wane ne mai ce ku ce Loris wanda Allah ya ga ya tutsi ne mai duniya da lahira. In kun je ku gaya mai malam mai kauna ni na gaya. In ya iya yi zo ne kama ne jibi. Lokacin wa wani present ke kai. Malam da shi ke kai. Ya ce amma in muka koma gida, muka koma gida, ya NPP su komo doki matsayin su ba su. Allahu akbar. Shi yasa nace ku ba zan magana kan siyasa ba, ni kan karaman baba nake so muku magana. In muka koma gida NPP ku so doki matsayin nan maye muku. Gaskiya ko ba kai ko ina ba. Sai abin da sai ya kare. Sai ya sunansa Aliyu Muhammad. Ya zo tilawan Alƙur'ani
da aka tilawa alqur'ani ya gama aka gama yana mi koma akra yace ina son ka kwana ko ba ya ka ba ina son ka kwana yau kwana yace zan doki masanyin ku na mayan ku za ku yi sarauta har sarauken ku ya kai lokaci da kuke bukata sannan wani ya karbi in ya karbi in kuma ya karbi she she na daga kafa amma amma daga kafa na ba kuke kai Waton kake mutum saboda Allah ka soci saboda me eh saboda duniya kake mutum saboda Allah ka soci saboda me saboda duniya dai da zuwa sakara she dai koro morole suka abinda malam me kono kai aka saka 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 don shi kai hankali da baban nan in ya samu ya bada kashi ka la ilaha illa kiyayya sarkin dagon bawa da role sai kara dagulewa kenan abulewa nana sai dai wata lokaci za a goro mu ana nan na so garin da wani lokaci ina jin wannan zuwa na zo da tashire na so Najeriya ban je wani gari na kwana ba she gari na zo na sauka wajen Alhaji Isa tashire nan kuma sabo ne she message skin store an ka park kofar gidan Alhaji Isa Alhaji Isa yace yana gurin kamoli a zuwa sati dole ga dokan shi hannu ma bai da wuya kana zuwa roki a sati cikin wani adaka a tere shi don shi ya za a yi lora ne kwana cikin gida in wannan doka an rasa yau inda lora ce bai shiga don kowa gidansa ya killace Alhaji Isa ya fara aka fasa gidan shi an ga fasa gidan shi da kansa yau kika gani ya fasa gidan na aka shiga da roran cikin gida ya bar aka yi gini wannan ranar na roran ya kwana cikin gida saboda ne saboda soyayya Allah don shi Alhaji Isa Ofinso kwati ya kai matuka cikin son Sheikh Abdullahi Maikano ya kai matuka cikin son Sheikh Ibrahim Anyas sannan akwai wani hoto da aka yi nan manyan tijaniyan farko a Ghana da su ne farko waɗanda suka aka gwada su ne masoyan Shehu Ibrahim su ne dalilin kafuwan faina cikin Ghana a wannan hoto yanzu ba shi yanzu wannan foto ba shi cikin foton na malami Kano na ciki Alhaji Isa Ofinso Kwakwati yana ciki Mana Abdul Samad na kuma shi yana ciki Alhaji Haruna baban makaranta Ciroma Garba Hakim Usman Fadama yana ciki na farko oba ciki ko na wane mutu ya foto na bai na za ku samu tono mana wannan foto Sheikh Tari to madalla wa'annan su ne ainihin foundation masoyan Sheikh Ibrahim Alhaji Hakika Alhaji Isa yana ciki bai masa hukuma bai sa hukuma ba ko ya sako da liman mai Kano na Afrijasi shi ma yana ciki manyan ne Ghana wanda ake gwada su ne foundation fainan Ghana su ke cikin wannan sanin Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana saki yanzu malam mai Kano kafin mu tashi anan dole ne mu ba da tarihin sa kadan don Halifa Baru ya ce ya kiran sallah ya kai Allahu akbar Allahu akbar shahadu an la ilaha illallah shahadu an la ilaha illallah zo ka yi don ba son in ci amanin ka a'a wannan zo ka yi muna bin ka'ida bakin Sheikh Abdullahi mai
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya continue haka kari ya kira sana sana. Ujira kusaya kuwa isaya kari. Ya continue. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar